Magaji ni za a kai police station kara magaji saboda na sai da masallaci? Kaga magaji, masallacin unguwar Nasara ma fa nawa ne. Masallacin unguwar Sabon Gari hima nawa ne. Duk gaba ɗaya ba ga hinan na bari ana sallah ba. Wannan masallacin ku da kake gani ba a sallah kuma gwamnati ta ki zuwa ta gyara. To me amfanin abin da gwamnati tana da kuɗin da za ta gyara ta ki gyarawa kuma ni ba za a bar ni in sai da kayana ba. Allah ma albarka magaji. Allah maka albarka magaji. Yanzu ma zuwa zan masallacin wannan kwangirin da ake kiran sallah da hi. Cire hi zan kai gun yan gwangwan. A magaji magana zakara da aka sata ba ni bane magaji. Ba ina honorable in sasi zakara. To hi kenan magaji. A ga ya DPO ga ina nazo ka bai 10,000 kan nazo. Nagode. Ka ji zancen banza da wofi. Wai ni za a kai police station kara saboda na sai da masallaci. Hakki na ne fa. Kana kan daidai. Kai gabaki daya yanzu kai a rayuwarka ta duniya komai an sa ma ido. Kai a kirawo Audu Dillali. Makabartar na ta bayan gari sai da ta za a yi muje.